Ga jerin ƙasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka da suka fi yawan sarakuna. Wannan ƙasashen fa akwai sarakuna sosai ba kaɗan ba. A lamba na 10 muna da ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, ƙasar DR Congo kenan ba. A wannan ƙasar fa akwai sarakuna da dama wanda sun kai 200 har da 27. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Habasha wato ƙasar Ethiopia kenan. Haka zalika ita ma wannan ƙasar fa akwai sarakuna da yawa. Sarakunan da suka amsa sarakuna guda ɗaya har 248. A lamba na 8 kuwa muna da ƙasar Tanzania ta zo a lamba na 8 inda sarakuna a wannan kasar fa suna da dama su ma inda sun kai akalla 200 har da 50. Sai kuma a lamba na 7 muna da kasan Ivory Coast kasa ne da akwai sarakuna fiye da duk yanda kake tunani, sarakuna da suka amsa sarakuna inda a wannan kasar akwai sarakunan da suka kai 300 har da 85. A lamba na 6 kuwa muna da kasar Benin. A wannan kasar na Benin fa akwai sarakuna fiye da duk yanda kake tunani inda sarakuna a wannan kasar fa sun kai akalla 400 har da 34. Kana a lamba na 5 muna da kasar Uganda kasa ne da akwai sarakuna manya kuwa fiye da duk yanda kake tunani inda sun kai akalla sarakuna 400 har da 93. A lamba na 4 kuwa muna da kasar Cameroon. Wannan kasar ita ma fa tana da sarakuna da yawa inda yawan su ya kai akalla su 600 har da 46. Sai kuma a lamba na 3 muna da kasar Afirka ta Kudu wato kasar South Africa kenan inda wannan kasar ita ma fa akwai sarakuna da yawa manya da ake ji da su a nahiyar baki daya inda yawan su ya kai akalla 800 har da 76. A lamba na 2 kuwa muna da kasar Ghana. Gaskiya na yi mamaki sosai da naga kasar Ghana a lamba na 2. Ban taba kawowa cewa kasar Ghana za ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin kasashe da suka fi yawan sarakuna a nahiyar tamu ta Afirka ba baki ɗaya, sai gashi ta zo a lamba na 2 inda wannan kasar fa akwai sarakuna da yawa wanda yawan su ya kai akalla 900 har da 62. Sai da ƙarshe a lamba na 1 kasar da ta fi kowane kasashe yawan sarakuna a nahiyar baki ɗaya ita ce kasar Najeriya. Sarakuna da suka amsa sarakuna wannan kasar fa sun kai akalla 1000 zuwa 1500.